wanda ake zargin za a kai ma 'yan ta'adda ne wannan injinonin a cikin ƙasar Nijar. Kimanin mashinoni 602 ne aka kama cike da mota watakan kwantena guda biyu wanda jami'an tsaron FDS suka yi nasarar kamawa a wani samame da suka yi inda aka fito daga cikin ƙasar Guinea da wannan injinan inda ake ƙoƙarin rarraba su ga 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Nijar. Shugaban jami'an tsaron ƙasar Nijar General Muhammad Tumba ya ziyarci wannan kayayyakin wanda jami'an tsaron FDS suka kama kafin daga bisani a miƙa su ga ma'aikatan duwan a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda ya ziyarci kayayyakin kuma ya jinjina ma dakarun ƙasar ta jamhuriyar Nijar. General Muhammad Tumba yana mai cewa wannan nasara da jami'an tsaro suka yi na kama mashinoni sama da 500 ya ce babban abin farin ciki ne kuma alama ce wadda take nuni da cewa jami'an tsaron suna aiki tsakani da Allah kuma sun samu horo na musamman domin daƙile wannan safara da ake ƙoƙarin yi. Babban abu ne wanda zai taimaka ma jami'an tsaron domin ci gaba da nasara akan abin da suke na yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar. Ya ce ba shakka wannan mashinonin za a raba su ne cikin ƙasar daban-daban a lunguna da saƙo inda yake akwai 'yan ta'adda a cikin ƙasar wanda a halin yanzu ake yaƙi da su kuma ake ƙoƙarin daƙile da su. Ba za a bar kowace ƙaramar hanya ba wadda 'yan ta'addan za su ci gaba da kai hari a cikin ƙasar ta Nijar. Ya ci gaba da cewa da sunan shugaban ƙasa da sunan dukkanin majalisar ceton ƙasa yana jinjina ma wannan jami'an tsaron na FDS bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Ya ce ba shakka ana alfahari da su, ba wai jami'an tsaro kaɗai suke alfahari da su ba, sunan ƙasa ga baki ɗaya da al'ummar ƙasa suna alfahari da su domin wannan nasara ce wadda za ta taimaki 'yan ƙasar kuma za ta kawo sauƙi da sauyi a wannan yanayi da ake ciki na ƙoƙarin daƙile harkokin ta'addanci a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Saboda haka ana jinjina ma wannan jami'an tsaro na FDS kuma babu abin da za a ce musu sai san barka, sun yi abin da duk wani ɗan ƙasa zai yi alfahari da su a wannan lokaci. General de Brigade Muhammad Tumba ya ci gaba da kira ga al'ummar ƙasa baki ɗaya akan su farga daga dogon barcin da suke yi. Duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba to su yi maza su sanar da jami'an tsaro domin ɗaukan mataki domin daƙile duk wani abin da ba su yarda da shi ba ko kuma ma'aikata su yi bincike a kan shi, inda yake cewa yana da kyau wannan ma'aikata na FDS a ba su haɗin kai duk lokacin da 'yan ƙasa suka ga wata baƙo huska ko wani abu wanda ba su saba ganin shi ba ko kuma wani abu dai wanda bai kwanta musu a rai ba, to ba shakka abin da za su yi cikin gaugawa shine su ɗauki wayoyin salulolinsu su kira wannan jami'an tsaro na cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ko na FDS ko kuma wasu wanda suka fi kusa da su domin a yi bincike ko kuma a kama abin domin tabbatar da gaskiya da sahihancin al'amarin. Ba gajiyawa ba ce kiran ma'aikata kuma taimakon ƙasa ne, ya ce saboda haka ana kiran 'yan ƙasa su ci gaba da yin wannan abu. Ba shakka duk lokacin da 'yan ƙasa suka yi wannan abu to za su taimaka ma gwamnatin akan yaƙi da take da ta'addanci. Haka zalika za su taimaka ma jami'an tsaro domin su yi aiki salin alin kuma cikin tsanaki. Saboda haka shine matakin da 'yan ƙasa za su ɗauka domin taimaka ma jami'an tsaro da kuma taimaka ma ƙasar jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Dole sai kowane ɗan ƙasa ya ba da haɗin kai ya yi abin da ya kamata a wannan yanayi. An yi nasarar kama wannan mashinonin ne a cikin kwantena ta taimakon wata mota wadda take control ƙindin wasu abubuwa da suke cikin mota ba tare da an bincika ba. Duk lokacin da aka yi amfani da ita to ana samun nasara. A ci gaba da ƙarfafa harkokin kayan abinci a